to ngadi banna cobo foka gono kwena ka himayin jela kargeti aslama zaman ga yaci zanka nasu sujada kuna dai sujada zanka nasu sujada kuna daya ngadi mu alama ran da sallallahu alaihi wasallam hunwi se irin su jingari zanci wato ko chofi in su chofi zanci heka gor de go de gor ma chofi au de chiro ma chofi.